annabi ya ce wa kasruha talaquha. Idan ka so mace ka sai ta miƙe to sai dai ka sake ta. Ita mace kullum a haka take tafiya a karkace, yanda ka san mota da ta ci santa shi ma namiji sai ya koya, to shi ma sai ta binta a karkace haka annabi ya ce kai ta binta a karkace kana jin daɗi da ita, amma ka miƙar da ita wallahi ba za ta miƙu ba. To wannan laifi ne na maza, amma maza su yi min annabi ya ce wa kasruha talaquha. Idan ka so mace ka sai ta miƙe to sai dai ka sake ta. Ita mace kullum a haka take tafiya a karkace, yanda ka san mota da ta ci santa shi ma namiji sai ya koya, to shi ma sai ta binta a karkace haka annabi ya ce kai ta binta a karkace kana jin daɗi da ita, amma ka miƙar da ita wallahi ba za ta miƙu ba. To wannan laifi ne na maza, amma maza su yi min annabi ya ce wa kasruha talaquha. Idan ka so mace ka sai ta miƙe to sai dai ka sake ta. Ita mace kullum a haka take tafiya a karkace, yanda ka san mota da ta ci santa shi ma namiji sai ya koya, to shi ma sai ta binta a karkace haka annabi ya ce kai ta binta a karkace kana jin daɗi da ita, amma ka miƙar da ita wallahi ba za ta miƙu ba. To wannan laifi ne na maza, amma maza su yi min annabi ya ce wa kasruha talaquha. Idan ka so mace ka sai ta miƙe to sai dai ka sake ta. Ita mace kullum a haka take tafiya a karkace, yanda ka san mota da ta ci santa shi ma namiji sai ya koya, to shi ma sai ta binta a karkace haka annabi ya ce kai ta binta a karkace kana jin daɗi da ita, amma ka miƙar da ita wallahi ba za ta miƙu ba. To wannan laifi ne na maza, amma maza su yi min